Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis da ke gasar La Liga da ke ƙasar Sifaniya tana shirin janyewa daga tayin ɗan wasa Antony na Euro miliyan 25 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, duk da tayin na miliyan 20 da aka karɓa saboda matsalar bashi. Ƙungiyar ta gasar La Liga suna son ɗan wasa Antony ya rage albashinsa ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta biya wani kaso a cikin yarjejeniyar ɗin. Amma an ce a halin yanzu ƙungiyar ta ƙasar Ingila tana ci gaba da tattaunawa kan yarjejeniyar ɗin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray na aiki tare da Paris Saint-Germain kan cinikin ɗan wasa Gianluigi Donnarumma. Tattaunawar suna ba da shawarwarin canza wurin kyauta, kuma akwai babban ɓangaren farashin siyarwa ma, a cewar ɗan jarida Rudy Galetti. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Palmeiras ta sayi ɗan wasa Andreas Pereira daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham da ke gasar Premier kan kuɗi kimanin Euro miliyan 10 tare da kwantiragi na tsawon shekaru 3 wacce za ta yi aiki har zuwa shekarar 2028. kamar yadda kungiyar Inter Palmeiras ta bayyana. Kungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta kai ta yin kuɗi da ya kai Euro miliyan 15 kan ɗan wasan bayan kungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Manuel Akanji. Kungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham da na Crystal Palace su ma suna son ɗaukan ɗan wasan bayan, a cewar kafar yaɗa labarai ta Sky Italia. Dan wasan tsakiyar kungiyar ƙwallon kafa ta Brighton Julian Enciso zai koma kungiyar ƙwallon kafa ta Strasbourg na dindindin akan kuɗi kimanin Euro miliyan 20, a yayin da abokin wasansa na kungiyar ƙwallon kafa ta Brighton Facundo United zai koma kungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a matsayin aro, a cewar ɗan jarida Fabrizio Romano. Kada ku manta da batun danna mana subscribe a wannan YouTube channel din namu mai suna Sportline Hausa idan wannan shine kasancewar ku da mu a karo na farko, domin ci gaba da samun ingantattun labaran wasannin ƙwallon kafa kai tsaye.